akwai wani munafiki mutumin Gusau. In nace munafiki mutumin Gusau wane ne kenan? Mallan. Yanzu har maikwano haka ce mallan. Wani gari maikwano ya zama mallami. Tun ba da nace zo ya faɗa mana malami da ya faɗi. To ana mallanci babu mallami. Maikwano zaka cewa ba mallan ba. Mu a wurin mu maikwano ba malami bane. Maikwano irin Audu Jambiri ɗan iska ne kawai. Ma maganar malami in ana kida yan malami ba a sa maikwano. Sai dai ana cike da yan iska. Yan iskan gari wannan sai a ce to da Audu Jambiri sai maikwano. Sai ga munafikin Allah maikwano. Sai ya zo yayi huɗuba can masallaci nai. Yace kafin ayi muƙabalar yace ko an yi muƙabalar ahlus sunna Allah ba zai ba su nasara ba. Haka maikwano yace. Don ka san ba malami ba dai iska ne. Yace Allah ba zai ba da nasara ba don me? Saboda ahlus sunna sun yi laifi jawo ƴan ɗariƙa. Don me za a jawo ƴan ɗariƙa a haɗa kai da su? To ka gani jama'a maikwano yanzu ra'ayin wa yake biya? A'a, ra'ayin wani malami da ake kira Dr. Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali. Shi yasa ake kiransu ƴan madakhila. Daga Rabi ibn Hadi al-Madkhali nan ne sun ka samu wannan suna ana kiransu ƴan madakhila. Kun fahimta? Ra'ayin Rabi'u yake biya. Wane ne Rabi'u ibn Hadi al-Madkhali? Wani malami ne an kai can Madina. Yayi karantar su a Jami'atul Islamiyya bangaren hadisi. To daga baya sai sun ka fito da wani ra'ayi, su na fito da wannan ra'ayin cewa ka cokan babu addini illa shugabanci. Wanda yake mu shi'a mun ka san sun mai da addini ka cokan shugabanci. To sai sun ka aro daga wannan aqida ta shi'a. To haka dai sun ka dai ta talalabiya ba waɗanda suke suka illa malaman musulunci. To ra'ayinsa ne maikwano ke biya. Sai ga maikwano yana sukan malaman Kano don me za su haɗa kai da 'yan ɗariƙa? Ai 'yan ɗariƙa suna da labu. Da za a yi muƙabala sai ya ce ko an yi muƙabala Allah ba zai ba su nasara ba tunda sun ka haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Saboda su ahalis sunnan suna da kashi ga gindinsu, su ma 'yan ɗariƙa suna da kashi ga gindinsu, don haka Allah ba zai ba su nasara kan Abdul Jabbar ba. Sai an ka zo an kai sai Allah ya ba da nasara ko bai ba su ba? Sai Allah ya ba da nasara, Allah ya kunyata maikwano. Dama kullum cikin kunya tun sadda an koro shi da Madina ya yi takardun jabo. Ba na faɗa muku ba? Ya zo da takardun jabir Madina an hakoro shi an kai mai korar kare ya koma maka ya kama tukari. Ai ba karatu yayi maka ba to na faɗa muku tukari yayi in ƙarya ce zo ya ƙaryata. Tukari yayi maka. Shi yasa kaga yau Najeriya bai da makiya kamar mutum uku. Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Ali, sannan da Dr. Mansur Sakkwato. Duk Najeriya yau bai da waɗanda yake kamar waɗannan uku. Ba yadda za a yi magana bai soki waɗannan uku ba. To mutane ba san hikimar me yawai tsakani ne da waɗannan ba. To ku bari in faɗa muku. Me ya haɗa maikwano da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Dr. Mansur? Professor Mansur. Kaga ya ma wuce Dr. ko? Ya zan farfesa. Haushin da yake ji nasu wanda yake kuma da shi zai mutuwa bai da mai yi mai magani. Shi a lokaci guda sun ka tai Madina tare da wayannan bayan Allah. Da sun ka zo an ka karɓe su. Matsayin 'yan Najeriya almajirai sun zo su yi karatu. An karɓe su nan Jami'atul Islamiyya ta Madina. Yau gobe ana bincikar takardu sai an gano takardun da maikwano ya zo da su takardun ƙarya ne na jabo ne. Na faɗi ko? In ƙarya ni kai yana nan ya ƙaryata. Ya ce ƙarya ni kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Akwai wata rantsuwa gaba ga wannan? Na rantse da Ubangijin da ya shaya mai a wazu ban taɓa jin wannan magana cewa takardun maikwano na jabuna ba illa ga bakinsa shi maikwano. Yadda nake gaya muku haka ya gaya min. Muna zaune nan gidana cikin falo. Yace mina zaman da nika fa ba karatu ba Jami'atul Islamiyya nika ba an kore ni da dadewa.
amma ka bar wannan magana, kai ne mutum na biyu da daga tsohuwata don ban son ta jiya abu ya zama mata bakin ciki shi yasa ni faɗa mata gaskiya. To yanzu kai ne mutum na biyu, nice Sa'idu wagga magana to ai ba ta kware bace balle in kama yawo da ita. Ai tun lokacin nan ban bayyana ta ba sai bara. Da ya nuna dan iska ne ko? Madalla. To ana bincike sai an ga takardun mai kwano na jabu ne. Akwai wani munafiki tare da mai kwano shi ma ba da ne faɗi magana sai ya rubutu ga ya ce ƙarya Bello Yabo kai ba haka nan bane. Wannan munafiki ne, duk su ne munafukai. Ina fatar kun fahimta. To da an ka gano takardun da jabun sai an hakore shi. Ai na faɗa muku matakai yanda ya bi ko har inda Bin Baz ya rubuto mai takarda zuwa ga Vice Chancellor. Ƙarshe ya buga mai Bin Baz ga abin da ya ce ku korai kha'in. Ina fatar kun fahimta. Sai an kai ma mai kwano korakkare da Jami'atul Islamiyya da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Professor Mansur Sakur sun ci gaba da karatunsu. Da bakin ran nan mai kwano Allah ya ɗebe mai albarka ya tambaɗe, ita tambaɗan nan ce kai biye da shi har yanzu ga. Kuma insha Allah cikin tambaɗan nan zai mutuwa. Kun fahimta? To ana nan Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Mansur Sakudu sun kace sun kayo karatu sun ka samu shahada. Kowannen su ya samu shahada da Jami'atul Islamiyya cewa yayi karatun digiri na farko kuma fannin hadisi. An ka bawo shahada. Sun yi ko ba su yi ba? Sun ka koma sun kai digiri na biyu. Sun ka koma sun kai digiri na uku, yanzu kowannen su dokta ne. Mai kwano yau ko takarda ta sanawiyya lafiyayya baya da. To sanda duk ya tunu wanga sai wani irin bakin ciki kuma gashi da ma bai da imani. Inda yana da imani sai ya dauka wannan haka Allah ya kaddaro. To babu imani. To wannan bakin ciki ne inda duk ya tuno to yaya zai ya dan succe Dr. Sani ai dan ikhwan ne, dan bid'a ne, Dr. Bashir Ali dan ikhwan ne, dan ikhwan jama'a bai munafiki ba. Kai da an munafiki fa. Ai ga dan ikhwan da munafiki. Kuma kai ka ɗauki yan ikhwan ba ahli sunna ba kai ɗai da kai sai masu ra'ayi irin na karkatattu irin ka. Amma mu a wurin mu yan ikhwanul muslimun musulmi ne kuma ahli sunna. Iyaka suna da nasu kurakurai, yan ikhwan ɗaya adda kurakurai su yan salafiya ba su da. Yan salafiya suna da kurakurai ko ba su da? Suna da. Jama'a in ka cire annabawan Allah da mala'iku akwai wanda baya da kuskure. Yana cikin abin da ya bambanta mu ahli sunna da Shi'a. Shi'a suna da itiqadin imamansu ma'asumai ne, mu ko imamanmu da na farko har na ƙarshe in ka cire manzon Allah ba ma'asumi. Don haka duk wanda ba ma'asumi ba yana da kuskure. Haka in ka ce ƴan ikhwan suna da kurakurai, kai ma ai dan salafiya kana da kurakurai. Sannan kurakuran ƴan ikhwan ai bai yi girman kurakuran su mai kwano ba. Don su mai kwano addini annan suna rosawa. Don yau baya da abokan faɗa illa malaman addini kuma malaman ahli sunna su ne yasa gaba sun hakawo ido saboda su sun san abin da ke cikin zuciya tai bakin ciki ne a cikin zuciya tai. Kun taba jin Dr. Sani Rijiyar Lemu yayi magana game da mai kwano? Kun taba jin Dr. Bashir Ali yayi magana game da mai kwano? Kun taba jin Dr. Mansur Sakkuta yayi magana game da shi? Sai sun ka yafe mai saboda sun san bakin ciki ne annan tare da shi. Yau kowannensu ya zan abin kwarai, ga mai kwano ce ya balakuce. Jama'a ya balakuce ko ya zan abin kwarai? To tun da baya da imani maimakon ya ɗauka haka Allah ya ƙaddaro, to inda duk wannan abin Dr. Sani Rijiyar Lemu ai dan bid'a ne. Bid'a Sani Rijiyar Lemu wallahi ta yi sunnaka. Bid'a inda abinda Dr. Sani Rijiyar Lemu ke bid'a to wallahi bid'a Dr. Sani Rijiyar Lemu ya fi sunnan mai kwano. Inda abinda mai kwano ke yi sunna ce shi a sunna to wallahi ga bid'ar Rijiyar Lemu da sunna tai. Me ara da sunnan mai kwano? Sunnan munafiki. Ashararu dan iska. Ai mai kwano dan iska ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka ka gani. Tun bare da ni wanke shi kun koma Mallam Bello Yabo. Dan duren wayayi. Shi ya dauka Bello Yabo irin Mansur da an yi kaza sai yazo yana kira ga gwamnatin wa ko gidanku baka da daraja balle gwamnati. Ko gidansu wallahi baya da daraja duk ƴan uwa ne ba su dauke shi mutumin kirki ba.
ko gidansu ba kunce ko gidanku baka daraja balle ka kira gwamnati ta daure Bello Yabo har ya mutu ko gidanku. Sannan kai da kai impersonation ka bata ma Najeriya suna kasa 'yan Najeriya yanzu da bakin sannan an kama ɗan Najeriya takardun jabo. Don Allah ku kaddara duk 'yan Najeriya da za a koma ɗauka sai ana tsananta musu bincike ko ba a tsanantawa. Kai da ka ɓata ma Najeriya suna ba a kai gidan yari ba sai Bello Yabo lahimmi ne da za a kai da gidan yari. Wai akai Bello Yabo gidan yari a ɗaure har ya mutu. Zo gani ka ɗaure tun da ni da kashe ubanka. Bello Yabo baya da mallami ya ce ya karantar da Bukhari. Jama'a na karantar da Bukhari ko ban karantar ba? To, wa karanta sai Buhari. Ni ce ba haka na aka sukan mutum ba. Zowa za kai ka tai akwai kasusuwa na Bukharin ka ɗauko ka saurara ka ce abu kaza da Bello Yabo ce ba haka yake ba. Hadisi kaza da ya fassara ba haka yake. Bayani da ya daga ai ita asuka. Ka fitar da jahilcin Bello Yabo amma ba ka ce wai wa karantar da Bello Yabo ba. Ni ce to in baka sani ba ni Mallam Abubakar Gumi gidan Abubakar Gumi ni karanci Sayyid Bukhari. Kai zo faɗa mana kai ko ina kai karatu. Duk zan faɗa mana waye mallamin ka. Bai da mallami. To kuma shi annan yanzu kun san kumumu wanda yake yi yanzu dai ga fanni na sunna dai Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Umar da Professor Mansur Sakkwato suna daga cikin manyan malaman sunna na Najeriya. Suna ciki ko ba su ciki? To yanzu abin da yake kumumuwa duk izi iya shegin da kun ka ji mai kwano na yi a'a wai a sahi cikin malamai to waka saka ina kai yau karatu? Su sun yi karatu suna da shaida sun yi karatu ga malumma kai ina kai karatu? Da an hakore ka ci amana ka zo takardun jabu Madina a hakore ka koma maka ka kama iskanci na wada iskancin da yayi maka ko? Ka kama iskanci ka kama tukare. To shikenan ka gama tukari ka gama iskanci ka gama rarrabatta shikenan ka zo nan kuma ai ma mallami mallamin gidanwa kana nan dan iskan ka mai kwano tukari in har za mu baka mukami iyaka mu kira ka tukari mallami ina to shi a ciyoran da a tare da shi sai ya zo ya ce ko an yi muƙabalan nan Allah ba zai ba da nasara ba an kai muƙabala jama'a tashin ku taɓa ganin abin da Allah ya ba da nasara kan muƙabalan nan don haka mai kwano ya kunyata ko bai kunyata ba sai Allah ya kunyata mai kwano Allah ya kunyata mai kwano an ka ci nasara to yanzu an ci nasara sai mi sai na itabar makunya da hauka sai ya zo bayan satin da duk an kai muƙabala sai ya zo ya koma ta hudu ba yanzu su malaman da an kasa da Dr. Sani da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da shi Mallam Kabir Bashir Abdulhamid da sauransu waɗancan su Mallam Abubakar Madatai da Mallam Mas'udu Hotoro yanzu za'awa su an kawa hudubar da sati ya kewaye ba an yi muƙabala jama'a duk wanda an musulmi ya samu bayan Allah na albarka har waɗanda sun ka ce ba su yadda a yi zama da Abdul Jabbar ba jama'a da an ka yi muƙabalan nan sun ji ta yi musu daɗi ko ba ta yi musu daɗi ba amma sai abu ya zan baƙin ciki ga mai kwano don ku san munafiki ne kun baya ciki al'umman musulmi duk wanda an musulmi Najeriya muƙabalan nan ya kwana da farin ciki wallahi al'azim ran nan jinni kamar an gafarta min kamar an sani aljanna amma mai kwano jiya kamar uwa ta mutu don yana munafiki shikenan sai ya zo sai an ka fara Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu ka san bayan an gama muƙabalar kuma ba BBC sun zo ba to sai su tare mutum sai an ka tare Rabi'u Rijiyar Lemu an kai mai tambayoyi mi zai cewa sai yayi maganganu game da muƙabalar an ka tare Bashir Kabir Abdulhamid da sauran dai mutane ma duk an yi hira da su to wai laifin Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu don me yaka hira da 'yan jarida ai shi wakilto shi an kai malamai ne wakilto shi don haka bai kamata ya hira ba kaji maganar banza kaga jahilci baka san hakkin wakiltaka ba in an ka wakilta ka yanzu in dai sun wakilta shi akan yayi zama da Abdul Jabbar a ɗauko hadisai da ayoyin Qur'ani a tattauna balle hira da ɗan jarida me zai hana mai hira da ɗan jarida yayi ne a madadin malaman to shikenan shi Allah laifin Dr. Rabi'u sai an ka zo wai su Dr. Sani sun ci amana addini sun tura yara ƙanana Rabi'u ai bai ko kamata shi a sa shi ba a bai hirar da ya da yan jarida kaza da kasa masa da sure Dr. Rabi'u yaro ne kuma jahili a'a ku tsaya dai to mun jiya Dr. Rabi'u an ka ce dai doctor kuma doctor ne shi na karatu ba irin doctor bugi na Abdul Jabbar ba ina Rabi'u Rijiyar Lemu ya karatu
Madinan nan da an kawa mai kwano korar kare can Rabi'u yayi karatu kuma an ka bai certificate, amma yanzu wai mai kwano ke kiransa jahili. Ya dawo yayi digirin farko, yayi digiri na biyu, yayi digiri na uku. Don haka yanzu Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu dokta ne na karatu, ba honorary doctor ba, PhD holder ne. Amma mai kwano da ko takardar sakandare baya da lafiyayya sai dai ta jabu. In ka ga mai kwano da takardar sakandare ta jabu ce, wadda bari ni so tun bari ni so in kai shi, shugaba Balalo ya bugo yace don Allah in kyale shi. Ai na so in kai shi kotu. Jama'a ya bata sunan Najeriya ko bai bata ba? Ya bata. Muna damun mu yi karata, ya bata sunan Najeriya. Ya tai wata ƙasa ya nuna in Najeriya kirminoni ne. Shugaba Balalo ya bugo yace don Allah ba shi haka nan, kyale shi, raga mai saboda musulunci. To yanzu Balalau din nan da ya shiga mai faɗa shekaran jiya an wa shugaba Balalau tashi. Yanzu ka ai sun san dan iska ne ko? Sun san dan iska ne. Shikenan don haka jama'a da Rabi'u Rijiyar Lemu da adda digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku na ilimi, da mai kwano da ko takardar sakandare baya da don Allah wane ne jahili cikin su? Amma kuma mai kwano don bai san kunya ba don yana dan iska, shi ka ce ma Dr. Rabi'u wai jahili. Ƙaramin yaro a cire shekarun mai kwano cikin na Rabi'u a gani da mi za a ban mai, da kamfai za a bari ne. Ba wasu shekaru duk kudin da kun kaje yana da shekaru, ba wasu shekaru ƙare na ne, na girme mai nesa. Wahala ce da sunu da bakin cikin duniya bai ban ma Allah ba, shi yasa yayin tsoron tsuwa ko ina furfura ce. Duk burgar da kun kaje mai kwano na yana ce yara wawaye, duk wanda a Najeriya yaro ne kuma wawa, ƙanena ne na nesa. Amma ko inda duk ya motsa kowa yaro ne, duk yare da shi ɗaya tsohon shege, mu ce tsohon ɗan iska, tsohon ɗan iska. To kagin don haka Allah ya kunyata mai kwano ko bai kunyata ba? Mai kwano kaji kunyar duniya sauranka ta lahira. An yi muƙabala kuma Allah ya ba ahli sunna nasara, ka daɗe baka mutu ba, munafikin Allah. To yanzu an ƙare kuma da su waɗanda ya muƙabala Kano, to yanzu sai an ka dama shugabannin Izala. Shekaran jiya sai an kai hudu ba game da Balalau da Mallam Kabiru Gombe, su ɗaya an kawa hudu ba, minti 31 da sakan 50. Hudu ba babu komai cikin ta illa shiririta da jahilci, nuna cewa shi jahili ne, bai ma san addini ba. Takin hudubar, ‘yan izala ku yi hattara da Balalo da Kabiru Gombe kasu kai ku su baro. In sun kai ɗan izala haki kai mai kwano? Ɗan izala ne? Suwa ‘yan izala? Mi ruwanka in sun kai mu sun baro? Mi ruwanka? Je ka yi lalurarka. Wai yanzu da Balalo da Kabiru Gombe wahadatul adiyani suke sun ka ɗauko. Haɗa addini tun da an yi, kun san akwai wani taro da an kai 2016. Duk zan faɗi daluluwan Najeriya ba wanda ya san mai kwano kamata, ko uwa ta bata san shi wadda ni san shi ba. 2016 lokacin da al'amuran tsaro sun fara cirin caɓewa ko? Shikenan sai ƙungiyar Izala ɓangaren su Balalau sai sun ka haɗa da gwamnati akan a kira taro na ƙasa, ba ma na ƙasa ba, na ƙasa da ƙasa, international conference game da matsalar tsaro. Ai game da matsalar tsaro an ka yi, an ka ce duk stakeholders a kira su. Jama'a matsalar tsaro yanzu an ka ce barayi sun yi muna yawa nan Gwiwa locus, za a yi taro domin a shawo bakin zare. Akwai kiristoci Gwiwa locus ko babu su? Don Allah matsalar musulmi ɗaya ce ko har da kiristocin nan da azzaudi za mu kira su? Za mu kira, matsalar tsaro ce, ta shafi kowa. To abin da ya faru kenan. To duk ba ku san sirrin, ba ku san abin inda gizo ka saka ba. Sai ya zan shugaba Balalau ya kama buga ma mutane, an ka gayyato 'yan ɗariƙa, an ka gayyato kiristoci, an ka gayyato gwamnati, an ka gayyato ahlus sunna. Ina na an yi sallan mangariba sai ga Mallam Abubakar Giro ya bugo mini waya, yace shugaba Balalau ke son magana da kai. Nace babban magana, dan shi'a ya ga buratai. Shugaba namu na Afirka sai ya ce muna da conference na Afirka duka game da matsalar tsaro, don Allah muna gayyatar ka.
Abuja yaka ce shugaba Balalo ka ce mini sai ce ni kai na ce don Allah kai ni ce to ka san ban cika lafiya ba don haka yace to in dai Allah ya kaddare ba rashin lafiya gita ba don Allah muna son halarta ni ce insha Allah zan yi kokari lokacin nan haka muke da mai kwano sai duk buga mishi waya sai da ce kungiyar izala bangaren Balalo za su shirya conference na zaman lafiya a Abuja kuma sun gayyace ni waye gayyace ka nace shugaba Balalo da kai ne yace yana gayyata ta to kaji asalin gubat don haka an gayyaci Bello Yabo an gayyaci Dr. Sani Rijiyar Lemu an gayyaci Dr. Bashir Ali an gayyaci Dr. Mansur Sakkwato da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Dr. Bashir Professor Mansur Sakkwato duk sun gabatar da lekcoci don kwana 3 an kai ana yi ran na 4 sai an ka rufe mu kuma mun ka rufe da wa'azi in kuna tunowa wa'azin da an kai Eagle Square madalla su sun yi lekcoci kaga dukkan suna da official invitation daga shugaba Balalau gami da ni duk shugaba to amma mai kwano kuma da an yana kumumuwa yana cikin manyan mallaman Najeriya shugaba Balalo bai gayyata ba waye gayyaci mai kwano ni gayyace shi nice don haka ka shirya zan biyo da mota ta nan Gusau in dauke ka mu tafi Abuja yace to babu komi ya karba da farko ana nan da shegiyar ta motsa wacce ce ta Sheikh Asadu Sunna yace da shegiyar ta motsa sai ce yanzu ƙungiyar izala shugaban izala duka ya gayyaci Dr. Sani Rijiyar Lemu ya gayyaci Dr. Bashir Umar ya gayyaci Dr. Mansur Sakkwato ya gayyaci Bello Yabo amma ni ba a gayyace ni ba kai ban zuwa sai ya bugo mini waya tahiyar na Abuja dai ka wuce ba sai ka biyo ba ni ce a kai ko shirya mu tai babu ruwanka ga mota ta dizan sai mai da ku yace ba zan je ba to kaga mai hana mai zuwa da farko ya yadda zai tafi shegiyar ta motso tunda shi ba a gayyace shi officially ba to ke da shi iyaka dan rakiya kawai Bello Yabo zai rakiya ina fatar kun fahimta kaga duk mutane shi shugaba Balalo duk ba san da wannan sirrin ba don ba san mun yi haka da shi ba ƙarshe ni kama lallaba ta yi yace to zai diba kamar gobe za mu wucewa ni ce to gobe ka shirya ina nan tafe fa yace ka dai wuce kawai ka wuce to shi ya kaji abin da ya hana ma mai kwano zuwa conference din da an ka kare sai ya yi ƙoƙari ya samu lekcocin da waɗannan makiya na son ka gabatar Dr. Sani Rijiyar Lemu ya gabatar da fefa Dr. Bashir Ali ya gabatar da fefa Dr. Mansur Sakkwato ya gabatar da fefa sai ya ƙoƙari ya samu da ya samu ya karanta sai ya buga ma Sheikh Yakubu Musa shi a shugaban gudanarwa na taron ya za ku gayyaci ƴan ikhwan su wane ne ƴan ikhwan su wane a to mu waɗannan ahli sunna ne ga to kun dai ji sirrin yadda abin yake hasada ce kawai ba wani abu ba a gayyace shi ba kimar ka mai kwano ba ta kai ga a gayyace ka ba ta yi karatu waɗannan an yadda da izala ta yadda da zaman su malamai kai ba a san inda kai yi karatu ba don ka karatu iya shege ba shi ne karatu ba to shi kenan daɗa ashe ana nan ba da daɗewa ba sai ƙungiyar izala ta jihar Zamfara sai ta gayyato Malam Kabiru Gombe ya zo nan Gusau ya yi wa'azi to saboda a yi maicin fuska sai an kasa masallacin kofar gidansu yana daga cikin inda Mallam Kabiru Gombe zai wa'azi ina nan zaune ranar da duk za a yi sai wani aboki na Gusau ya bugo mini yace Malam kana da labarin halin da muke cikin Gusau nace a'a yace ga Sheikh Kabiru Gombe nan zai wa'azi masallacin mai kwano nace masallacin mai kwano fa wa ya gayyatai yace a kungiyar izala ta gayyace shi nace to na san dai mai kwano kan bai gayyata tai to mai kwano ya zo ya ce to ba mu wada zuwa ba yanzu za mu fita ni ce to in ya zo ka faɗa min don na san akwai bala'i ana nan ko sai mai kwano ya tashi sai ya bugo mai ce ga mai kwano nan tsaye bayan Mallam Kabiru Gombe ni ce to alhamdulillah akwai bom to ka san duk inda an ka ce Kabiru Gombe zai gabatar da wa'azi shi ko da ƴan aljannu da wasu ihiritai kowa zuwa ya kai an ka yi cikakkwarin da mai kwano bai taɓa ganin irinta ba sai shege ta koma motsawa yanzu mu da adda masallaci ba a yi mana taro ba sai baƙo Kabiru Gombe ya zo ɗaya rana guda duk ya tara jama'a haka
ashe tana nan to sai shekaran jiya sai shegiyar da ta motso da sai an ka fashe kwai ai da Kabiru Gombe da Balalau sun suka su hada addini maja za su yi ta addini su malaman ahli sunna na Kano sun yi maja da yan dariƙa su ko su Balalau za su yi maja da kiristoci don Allah ya faɗi gaskiya bai faɗi gaskiya ba to sai ga Allah ya tona ma wanga asiri mai kwano malamin da ajjagora ne Rabiul Madkhali ya rubuta littafi lokacin da Saddam Hussein yana shugaban ƙasar America ya mamaye Kuwait sai America ta ce tana neman goyon bayan sauran ƙasashen musulmi a zo a kori Saddam Hussein daga Kuwait wasu malamai sun kace matsala ce da Kuwait da Iraq duk musulmi ne me jawo America sai Rabiul Madkhali malamin su mai kwano jagoran su mai kwano sai ya rubuta littafi game da ya halatta a nemi taimakon kafirai America ba kafirai bane ya halatta a nemi taimakon kafirai don a yaƙi mulhidai sai ya kira Saddam Hussein da mutane Iraki mulhidai kuma ya kawo hujjoji beyond reasonable doubt ina fatar kun fahimta sai ya kawo cewa lokacin da za ana wurin yaƙin ina ne yaƙin Khaibar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi taimako da wasu Yahudawa su a hujjoji ne to in ya zan annabi ya nemi taimako da Yahudawa wurin yaƙin Yahudawa ƴan uwansu me laifin malaman ahli sunna na Kano in sun nemi taimako in sun gabin gambiza da ƴan ɗariƙa Kano akan aiki Abdul Jabbar me laifin su amma kaga tunda ba a sa da shi ba dai an yi laifi ya zo ya musu kaca-kaca bayan ya ƙare sai ya koma ƙungiyar izala to ƙungiyar izala kan kama bakin ka gare ta kama bakin ka sai inda ni tsaya kuma nan inda ni tsaya Balalau ya ce min in tsaya nan don kama kanka daga ƙungiyar izala kai ba ɗan izala ba ne ka bar mana ƙungiyarmu ta yi can kai ta iya shegen ka in ka iya ka faɗa wata mu babu ruwanmu sannan jama'a yana cewa ba a suka shugabanni bisa mun bari ko don Allah Balalau shugaba ne ko ba shugaba bane shugaba ne duk ƴan izalan Najeriya bangaren Kaduna wane ne shugabanmu Abdullahi Balalau to ya an kai an ka soke shi bisa mun bari kaga nan za ku gano ba wata yana cewa ai mu aqida ce ba wata aqida illa iya shege dan iska ne kawai shi yasa da wanga yace mallam mai kwano ne ce mai kwano kan ba malami ba dai iska dai muna roƙon Allah ya shiryar da mu to haka dai abubuwa sun kai ta tafiya haka abubuwa dai sun kai ta tafiya don haka yanzu inda duk shegiyar ta motsa yawan ta dan kwanta yawan da ta motsa kuma za a koma dauko wani malami kuma a koma mai in ta motsa a koma dauko wani malami kuma a koma mai ina fatar kun fahimta shegantaka ce kawai ku aje mai kwano matsayin ɗan iska ba abin da a tare da shi illa hasada kawai Allah ya ɗaukaka wasu shi ko yana nan ya ƙasƙanta buzun da jallabiya da kasar tsoho kura ya ce hudu ba ce ta bare ya ce bello ya ɗan ta'adda ne ko to yanzu tun mai kwano na ƙaramin yaro ne ka wa'azi amma wallahi bani da rakon na taɓa marin wani ko na taɓa sa a mari wani amma mai kwano ɗan sanda yan mara bakin gwamnan house ɗan sanda ma'aikacin hukuma ne ko ba ma'aikacin hukuma ba za yana raraka nan gwamnan house ta Zamfara yana son ya ga gwamna jama'a don Allah gwamnan house ta kowane gari ruhe take ko buɗe take ko zo ya shiga ruhe take an kasa jami'an tsaro sai mai kwano ya zo bai da appointment in kana son ganin gwamna ba sai ka yi buki appointment ba bai buki appointment ba sai ya zo gwamnan house yan sandan bakin gwamna sun ka tare shi algar ta malar ya kana da ina za kana yace gwamna nika son gani kana da appointment a to ai sai an yi appointment don haka koma ka nemi appointment mu ba ai muna izini mu bude ma ka shiga ba yayi tsayi shi sai ya shiga haka sun ka kama rigima da yan sanda ya rabka ma dan sanda guda mari bakin gwamnan house ta Zamfare mari dan sanda wannan alamar ta'addanci ce ko alamar zaman lafiya ma'aikacin wane ya mara ma'aikacin hukumar nan da yake cewa yana kariya to ga ka ci mutum duk wanda ya mari dan sandan bakin gwamnan house wa ya mara gwamna to lokacin nan Mallam Ibrahim Wakkala yana da deputy gwamna haka dada yan sanda sun hakama mai kwano ya sheka kun san inda ya boye ya koma gidan Mallam Ibrahim Wakkala yana can ya ta ya boye Mallam Ibrahim Wakkala ya ta ya shiga nan ya fita na iskan makwabishina ya ce duk inda mai kwano yake a kamo shi
Mallam Ibrahim Wakala ya bide yan uwa an ka taidada an ka lallaba an ka ba su hankuri to Mallam Ibrahim Wakala da ya mai wannan kariya ku bincika wani irin cin mutunci abba ya Mallam Ibrahim Wakala ba haka dan iska ne ai Mallam Ibrahim Wakala dan ikhwan ne sanda ka tai gida ne boyo da kan dan sanda baka san dan ikhwan bane don bi baka tai gidan dan salafiya baka tai gidan dan ikhwan ko bayan ya gama kariyar ka sannan ya shiga ikhwan din kuma wannan ka ce mu wannan ta'adda ran da niki wallahi ban san na mari wani ba ina da'awa wallahi ban taba sanin na mari wani ba kuma ban taba sanin nasa an mari wani ba amma ga mai kwano ya mari jami'in hukuma kuma bakin government house bayan wannan akwai wani dattijo dan uwansu ne na jini kuma makwabcinsu da dattijin nan da 'ya'ya ne duk masallacin mai kwano suke sallah to dattijo yana zuwa wa iya raba waɗannan dattijai namu da tasbaha shikenan salafiyar mai kwano ba a jan tasbaha in ka ja tasbaha ka zama kahiri dattijo ya zo da tasbaha ta mi Allah fi wanda ya zo sallah masallacinka wani in nawa aka bashi yana zuwa masallacinka dattijin nan ne yake sallah shikenan mai kwano ya to yace mai tasbaha ba ta kakka saki da tasbaha yace tawo a dattijo hana mai jan tasbaha ya sake dawowa mai kwano ya sake mai nasiha ran nan sai ga dattijin nan ya zo da tasbaha kun san abinda mai kwano ya mai shi ɗuwa ya bisa mumbar ya zo ya murƙushe dattijin ne ya ta bugu ne dattijo ne mai ƴaƴa kuma makwabcinsu ya murƙushe cikin masallaci ya ta bugu tsakaninku da Allah kun taɓa jin Bello ya bugi wani ko ba cikin masallaci ba don haka da Bello da mai kwano wane ne ɗan ta'adda ɗan iskan banza ya murƙushe dattijo haka kuma su Ibrahim Wakala dai sun ka te kuma an ka yan uwan bawan Allah nan ya ta boye inda duk ya lahi boyewa gudu ya kai matsoraci ne diyam dattijo nan sun kai ta bidace su kashe shi ya boye sun ka te sun haka ya ƙara sannan Allah sannan annabi sannan su Mallam Ibrahim Wakala sun ka te da wasu yan uwa an ka lallabe ɗiyan dattijo nan an ka jaye shari'a an ka ba su hankuri an ka jaye shari'a amma duk wannan kara da Mallam Ibrahim Wakala ya mai ba irin cin mutuncin da bai Mallam Ibrahim Wakala wai dan ikhwan ne dan kaza ne don haka don Allah wannan mutumin kirki ne dan iska ne iyaka ku bashi da Bello Yabo kawai ku bashi da Bello Yabo sai ya taho wai yanzu daga cikin menene alamar cewa da shugaba Balalau da Malam Kabiru Gombe yan haɗaka addini ne suna son su yi haɗaka addini wai jami'ar da Izala za ta ginawa jihar Jigawa ne jihar Jigawa ko me sunan jami'ar Assalam University don haka yana zargin su wannan kalma ta Assalam masu haɗaka addini ke amfani da ita don Allah duniya akwai jahilcin da ya wuce wannan Assalam ha kalma assalam assalam sunan wane ne sunan Allah ne huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim assalamu assalam yana cikin sunayen Allah don haka yanzu in tunda shugaba Balalau da Malam Kabiru Gombe da sauran shugabannin Izala sun yi amfani da kalmar assalam ta jawo musu tuhuma ana tuhuma su da hadaka addini za su yi ko maja za su yi da kiristoci to sai ka tuhumci Allah shi da ya samu kai ne wannan sunan Allah bai san akwai bayi ne da za su zo wa su yi amfani da kalmar assalam akan haɗaka addini ba amma ya samu kai ne sunan to kahin ka tuhumci Balalau da Kabiru Gombe don sun yi amfani da kalmar assalam ga jami'ar su tuhumci Allah shi suna ne assalam daga cikin sunaye ne akwai assalam jama'a daga cikin sunayen aljanna ko faɗa min ashe ba a kiranta darus salam wa ya samu ta darus salam Allah don aka tuhumci Allah don mi da ya samu aljanna darus salam Allah sun yaka yi haɗa ka addini kenan sannan kalmar assalam ina an ka samu ta kalmar musulunci ma islam ina an ka samu ta daga kalmar assalam don haka musuluncin ma kenan kana tuhuma tai tunda dai daga salam an ka samu islam yana tuhumar musulunci don kusan mai kwano jahili na typical jahili duk bai san da waɗanga ba hasada shegiyar ta ruhe mai zuciya ya waɗannan maganganu don Allah ko jahili na waɗannan maganganu kalmar assalam yau in mutum ya amfani da kalmar assalam ya za abin tuhuma ya za abin zargi kalmar assalam to shikenan haka sake cewa assalamu alaikum
don assalamu alaikum daga assalam. Tunda dai kalmar assalam ba kalma ce ta kwarai ba, kan mu saki ji assalamu alaikum ga bakinka. Yan aljanna ma da mi za su shiga aljanna, udkhuluha bi salamin, da assalamu alaikum yan aljanna za su shiga aljanna. udkhuluha bi salamin aminina, haka Allah ya ce ku shiga aljanna da assalam kuna amintattu. Amma yau kalmar assalam ta zan in kai amfani da ita ka zan abin zargi, hadaka addini za ka yi. Shi in an yi hadaka addini mi ruwanka in an yi hadaka addini. Yan aljanna ma in sun ka shiga aljanna me gaisuwar su? Wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwarsu su 'yan aljanna in sun ka shiga cikin aljanna assalamu alaikum. Kenan duniya da lahira musulmi ba su da gaisuwa illa assalamu alaikum. To assalamu alaikum ta za abin zargi. Don haka ku faɗa mai in mai kwano ba munafiki bane menene? In mai kwano ba munafiki bane menene to? Kaga inda hasada ta kai shi ko? Dama ƙarshen mai hasada kenan. Yanzu duk wanda yayi tuhuma ga sunan Allah jama'a musulunci ne babu kwashin ma gare shi. Don haka ba balalo da kabiru gobe hake zargi ba, Allah hake tuhuma. Shi ya zo da kalmar assalam. Kun ji assalam ga Allah ya ji ta. Aya nawa cikin alƙur'ani Allah ya kawo assalam. Amma duk mai kwano ya sa ƙafa ya take. Don me? Don ya samu kafa ta suka shugabannin izala. Don haka Allah mu yi addu'a Allah ya tsare mu daga hasada. Ba abin da ya kai shi wannan illa hasada. Kaga kullun ɗebe mai albarka Allah ka yi. Can da an ɗauka daga Sani Rijiyar Lemu sai Dr. Bashir Umar sai Mansur Sakkwato sai Bello Yabo yake faɗa da su, to yanzu ya watsa kowa yau akwai wanda bai sauka ba, wanda bai sauka ba. Saura suna nan sun bashi da Allah, mu babu bari ne da Allah don bai yi ƙarhin mu ba. In ka gana baka da Allah ka yi ƙarhi na, to mai kwano bai yi ƙarhi na ba. Na yi mai zargugguka, na yi mai tambayoyi tun bara har yau ya kasa ba da amsa. Ya ba da amsa in hito da saura. Dama shugaba Balalo ya ce in bari haka nan, to tun da abu ya zai iya shege shi kenan, yanzu shugaba Balalo ya bani izini in ci gaba. Don haka mai kwano bismillah fito, ba da an san na bara in hito da wasu. An zarge ka da abubuwa baka ce komai ba, zo ka yi magana. Ko kai ko duk wani mai iya kariyarka. Ku zo ku kare kanku. Wanda an ka zarga da miyagun abubuwa ya kasa kare kai ne aka cewa yana zargi wanda assalam, kalmar assalam, ina kalmar assalam ta za abin zargi in ba ga mai kwano munafiki ba. Don haka Allah ka tsare mu daga munafunci jama'a, Allah ka tsare mu daga hasada. Ba komai cikin zuciyar mai kwano illa hasada, kuma da ita zai mutuwa. Hasada to bi ta ka tarewa. In kace su balalo za su shi ka sa su tahi da shugabannin izala. Balalo ba shi yasa kai dai shugaban mu mun kasashe ko? Balalo yana na yar shugabanmu, ba haɗaka addini ba. In Yahudawa zai maishe mu dai mu aminta da Balalo da Kabiru Gombe, ba ruwanka. Kai da ka ɗauku ta ka iya shege hana ma an ka yi. Don haka Allah ya shiryar da mu. To kun gani, don haka yi anniya da hasada ya ku jama'a. Min kai mai kwano ga duk wannan tambada hasada. Tun abin a ɓoye, abin ɓoye ya zama fili. Ta gani. Tun san da hankalin mutane na tashi da mai kwano, tun san da ya ce a ɗaure Bello Yabo har ya mutu. Don Najeriya bai da irin Bello Yabo. In ya zo Sokoto bai da masauki illa gidana. Da ni sama mata, ta ce wane ne wani ce mai kwano da ka zuwa nan ana samun abinci, ni ce shi wa. Waya ɗaure na haƙin mutu. Nan ya ka zuwa ya kwanaki inda nake. In ya ƙare in bashi kuɗi, na waɗa muku ma matsayin yaro na ne. Babu irin kuɗin da ban ba mai kwano ba. In tahiya ta kama ni shi nika sa ya ja mota mu tafi. In mun ka da in sallamai in aje shi nan Gusau in sallamai in yo gida. To shi ne haushin. Don haka a ɗaure Bello Yabo. Bello Yabo ya zan hamshaki, to ya za ka yi? Karatu ni ta kai karatu in kana zuciya. Karatu ni ga mallamai. Wanda ya azamin basin mai ara alillallah hakuri yana na har yanzu bai mutu ba. Duk littafin da ni ina faɗa ma mallamin da ni da wa'anda mutu wa'anda addarai. Na tambaye ka gawa kai yi karatu, duk zan bar faɗa min malamin ka. Bai da su.
iyaka shege ne kawai. Don haka tun da yawan Dr. Sani da Dr. Bashir Umar da Dr. Mansur suna cikin shi ma yawan tun da abokin tare sun kace ba shi ma mallami ne. To mallami wani wuri su sun yi karatu kai ba kai karatu ba. Tukare kai yo tukare. Da an kai ma korar kare madina ka koma ma ka zan tukare. To haka zaka cikin mallamai. Kuma yanzu ka zo ka zan dan iska. Yanzu irin Abdul Jabbar irin mai kwano ko suna da ilimi waka cikin mallamai tun da kowa ya san yan iska ne. To muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Madalla kuma kaga ya recruiting din yan iska. Akwai wani da cikin yara nai lokacin da yayi mini sai cikin su ya ɗuri ruwa. Don ka san duk wanda ya taɓa Bello Yabo ka san bashi ya ci. Kun Bello Yabo bai taurin bashi. In ka gana kyale ka fursa ne ka so in samu. Amma kakka yi tunanin wai ka sha ko amince da kai ko ka gagara wallahi ba wanda ya gagara. Shi yasa ni rayuwa ta mun taba kai ƙara wani ba. Ko kun taba jin na ya ƙara wani. Har yau ban san wanda ya gagarin balle in kai shi ga hukuma. Sai ka gagare ni nika kai ƙara ga hukuma. Har yau ban yi karo da namijin da ya gagaran ba. Wanda ni kasa isan ma kaina gare shi har yau wallahi ban yi karo da shi ba. Shi yasa duk abin da kai min ni ba da kai ƙararka. Ni zai isan ma kaina ni a alƙalin kaina. Ni zan wa kaina shari'a. Lokacin da mai kwano ya zo hudu ba yayi kacokan a kaina Bello Yabo na Sokoto yana Gusau shi in don Allah akai wanda an Sokoto aka wa cece ku ce Gusau bai to nan iskan men yayi mutane sun hakama kaza da kasta ya taɓa Bello Yabo yayi kaza ya sai da kyale su. Ran da ni dan daren mai wallahi ni ko shiryewa ban yi ba iyaka dai haka dai Allah ya kawo kamar wannan wallahi ban shiri in yi ta ba yau. Ran da ni daren mai ba sai an ka dawo kuka ba kun Bello Yabo ya ci mutuncin mai kwano ka amma ka yaya mai zari yaya mai kaza yaya shikenan sai ta hita dushe. An ka dawo ziza ta Bello Yabo. Sai ga mai kwano yana kuka shi da yaransa. To shine akwai wani na almajirinsa ne kuma ko surukinsa ne lokacin da mai kwano yayi mai wannan shege ka in ba da amsa. Sai ya turo min text. Takin text ba awa murakkabi sallama. Wani jahili nake murakkabi don haka ba a min sallama. Ya kama zage-zage babu zagin da bai min ba wai in bashi lokaci ya zo zai karanta san aqida ta salafiya ban san komai game da sallah ni kyale shi sai ni saving din number ni kyale shi kwana biyu kwana uku ya turo min text kwana biyu kwana uku ya turo min text na zagi ni kawo ido na sa mai ban taba bashi amsa ba kuma ban taba ce mai komai ba ha ran nan da niddiran mai kwano dan nema sun ka shiga daki da shi da mai kwano sun kai kuka da ya gama kuka sai gashi ya bugo min waya akramaka Allah nace na'am bai san ina da namba ta ba nayi saving akramaka Allah tambaya gare ni nace ka san wanda ka bugo ma Bello Yabo ne fa yace i akramaka Allah ai ni dalibin ka ne nace a jahili murakkabi ka dalibi a malam ba nace wannan namba taka ce ko ta wani ce yace ta nace tsakaninka da Allah ba kai ke turo min ta sana cewa ba awa murakkabi sallama ba sai na samu ta kun san yadda ne yi saving din number sai na samu rakkabi Gusau na san komai ta dade ya za mu haɗu da shi sai gashi ya bugo min wai yana da tambaya nace a murakkabi jahili murakkabi aka wa tambaya a ga ta mallan ai sai da ina Sokoto nayi zuwa nan karatu inda yake nace a kai ka faɗi da kanka cewa jahili nake murakkabi kun ba ai min sallama nice to yan tambaya ka hanka yi min tambaya ni zan fara yi ma cikin wani littafi karancin da kai kaga cewa ba awa bai halatta awa jahili sallama don cewa kai ba awa murakkabi sallama cikin wani littafi kaga wannan to dan nan mun ka fara to ni so in darje shi darza sai Allah ya tsare shi sai ga baki nayi sai ni kai to kaga ni kaga ya nuna kenan duk ɗan iska ne yawa tarbiya duk sun bi hali irin nashi sai da bayan na gano wai surukin mai kwano ne to yawan tare na da mai kwano ya kamata surukin mai kwano ya zage ni kaga ya nuna babu mutunci kuma ya sani fa ba ni ne fara taɓa mai kwano shi ya fara taɓa ni don na ɗan rama kuma ɗan ɓalgutawa ɗaya na ni bisa ga abubuwan da cikin abubuwan da an gare ni don haka yanzu na ƙalubalanci mai kwano ya fito ga fili ga Bello ya fito dama birki an ka taka min to yanzu an jaye birkin don haka mai kwano ina ne ina sauraren ka Bello ya buna sauraren ka Allah ya shiryar da mu to ina mun ka aje lokaci ko to yayi to
to Allah ya sa mana albarka ga abin da mun karanta amma dai mun ƙara shi hadisin na farko ko don haka kun ji sayyidina Muawiya sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kun ji ga hadisi Imam Muslim da Tirmidhi da Nasa'i sun ka amso daga Muawiya don haka ko wani shege ya zo ya ce muku Muawiya dan wuta ne ku ce ubanka a dan wuta wanda ya ce muku Muawiya kaza ne na suwa ka ce ubanka a haka nan da za a tara dangin su da dangin uwa da dangin uba duk a tara su wuri guda a aza ga sikeli wallahi Muawiya ya fi su nauyi wurin Allah saboda mi saboda tare ne da manzon Allah sayyidina Muawiya sahabin manzon Allah ne gawa kan musulunta da kai da ubanka shi Muawiya ga hannun manzon Allah ya musulunta wane ne malaminka shi Muawiya manzon Allah ne malaminsa dan Audu Jambiri ya rasu sai ce kai ko da yake ba Muawiya yace ba sahabi bane Anas dan Malik yace ba sahabi bane shi Muawiya wuta son haka shi suna kira ne dan wuta to za a zo zan zo wata rana in baje koli game da Muawiya insha Allah ta'ala mu jiya gaskiya ne Muawiya mutunka ajiya da halayen Muawiya da na ubanka wada mina himoni ka gani Allah ya shirye da mu to yanzu ku diba sahabin manzon Allah annan ana wa abin ga shin yanzu jama'a waɗannan da annan suna ce Muawiya dan wuta suna ce musu Malik makaryata sahabban manzon Allah makaryata ana sukan su ana sukan malamai magabata irin su Imam Bukhari don Allah wannan laifi ne ko yayi daidai da shari'a don haka in ni kira su zo su tuba nayi laifi to shine wani yana kira ga gwamnati yana kiran commissioner yan sanda yana kowa haka kira ka kira su tuba ya ce wai na ce a zo inda nake don Allah ku annan gaba gare ku ne na ce a zo inda nake akwai wani wanda ya taba tuba ya zo inda nake ya tuba ni ba wakilin Allah bane amma an samo maharul bagi a zo a ciyar da shi to in ya cika ciki ne da kuɗin karuwanci sai ya zo wai kuma Imam Buhari zai wa gyara wanda an ka ciyar da maharul bagi kuɗin karuwanci wai Imam Buhari zai wa gyara shi tsugunni ne in kun tuno yadda yayi da ni da shi ya buga mu wani waya shi ya bugo iyaka da kuɗi ne sun kare ni buga mishi ko ya yi da shirme dai yana tambaya ina bashi amsa yanzu yace ya muqabala da Bello Yabo ya turmuza ni ce a batta haka nan an yadda yanzu in an turmuza ni Allah ya rama min ko bai rama min ba turmuzar da an kawa Bello Yabo ta yi ciwo ba irin turmuzar da an kawa Audu Jambiri ina fatar kun fahimta in an turmuji Bello Yabo to Bello Yabo bai turmuzu irin wanda Audu Jambiri ya turmuzu ba to cikin maganganun kun tuna cewa an jingina ya ce an jingina liwaɗi ga annabi ya ce ko bai ce ba suwa yake cewa yake idda sun jingina liwaɗi ga annabi malaman ahlus sunna na ba da amsan wannan ko ban ba da amsa ba tsakaninku da Allah malaman ahlus sunna gaskiya ne sun jingina liwaɗi ga annabi ƙarya ce na ce ƙarya ce na walwala wannan kuma ta walwala ila yawmil qiyamati don haka ya kamata a kira shi ya tuba ko bai kamata a kira shi ya tuba ba dole a kira shi ya tuba da sauran miyagun aƙidojinsu yaro ƙarami wanda kowa da karatu bai ba shi ke ɗauko hadisi ya ce hadisi kaza ƙarya ne ƙaryata hadisi jama'a wanda manyan malamai sun tabbatar da ingancinsa ka buɗe baki kana yaro ɗan burgumi ka ce mai ƙarya laifi ne ko ba laifi ba ne don haka sai inda dare ya ce muku amma dai alhamdulillah yan shuri ne wanda bai hana faɗawa rijiya shi dai babban kwamarci na cikin kogo Allah ya yi magani ne ko don haka yan ƙananan mace zai waɗannan ba za su gagar ba insha Allah ta'ala yadda Allah ya yi maganin wancan babban kwamarci haka zai maganin wannan ko ɗan kogo ya ce a zo a yi zama da shi waka zama da kai malamin ku ya cika baki ya ce duk duniya ba ya zama da shi an haɗa shi da 'yan yara ya kama zufa yana hawaye yana shafa hawaye shi sadaukin naku amma dai in zama ne wallahi mu ba mu tsoron zama da kowa ko abin kware balle 'yan yara ƙanana 'yan kuci ku ba mu don haka a tahi sannan na ji wani yaro yana cewa Bello Yabo shi ma ai ya zagi manzon Allah to alhamdulillah inda ya gaskiya ne Bello Yabo ya zagi manzon Allah yaya ake wa wanda ya zagi manzon Allah akai ƙara ce ga hukuma akwai hukuma sakutu ko babu to in dai da gaske ne a rubuta takarda ai ba Abdul Jabbar ɗaya ba ashe har da Bello Yabo ya zagi manzon Allah a kira Bello Yabo a tara mai malamai wanda an kawo Abdul Jabbar ba shikenan ba a tara ma Bello Yabo malamai
kuma har na shi'a duk a gayyato a hada da na sunna da na shi'a da na kogo da na duwatsu da na itace kowa duk inda malami yake a gayyato shi in dai da gaske Bello Yabo ya zagi manzon Allah yana da dalili ko baya da dalili ga abin da ya faɗi in ana son ajiya to a tara Bello Yabo mallamai Bello Yabo yana nan yana jira a yi min wanda an kawo Abdul Jabbar a gani zan kama shafa zuwa da hawaye ko ina da mafita abinda ni faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara inda kuskure ya abku Allah shi yafi mina shafe cikin zukatanku subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika